kai gimbiya barka da zuwa, barka da fitowa. Kin gane ko na je na gama shawara, na ga abin da yasa na kuma dawowa, na yi tunani gaskiya aurenmu da ke ba zai yi ba. Saboda gaskiya ni abin da yasa magana ta gaskiya ke kalarki abin da nake samu ba zan iya rike ki ba, kuma ni fa ina son ki, magana ta gaskiya ina son naki dan so ina son ki, amma samu na wallahi ba zan iya rike ki ba, domin ke gaskiya tsakani da Allah ba za ki ci datsa ba, ke ba kalar datsa ba ki. to kuma wanda abun Ni kuma gidanmu ni barka da hantsi ne, mahaifina wallahi ya buɗe rumbu ake ɗan yawa abin da za a casa, kuma ke ba ki casa ba. maganar so kana so na ina son Na ka san ki. me ya kawo kuma ba za ka iya aurata ba saboda me A'a to ba soyayya ni kenan a dai cikin wannan ni abu dai barka da hantsi ne ni. shine nace ba soyayya kenan a ciki har idan kana so na za ka iya aure So saboda ke ma zan iya faɗa rijiya. to Amma kuma kana magana wani kai amma kuma ai ana zara ana duban bakin gatari. ana duba ran bakin gatari mana To dan ma kuka ne ni yanzu ke a zo a kalle ni ma a ce mata ta ce ke ai ya ce kina gani na fi kada sungumi. Kuma ni da ma a ce ma kalar sungumin nan da nayi da a ce ma da yan nerori a ce da yan mota ta yan bana ba harka, to kin ga shikenan na san he mu daidaita, ni ga kuɗi kyau kuma ga kyau. To amma hajiya yanzu in kin ce kina so na yanzu ni magana ta gaskiya kin ja min aiki kin kira min ruwa, ba maganar auren nan kawai a hakura. a'a ba zai yi ba To yanzu mai gidan ku in ya gani kiran wanzamai ya kike gani? ai ba wata matsala ne Kar in fito ma ni in zo dan kura ba ki duka. to dan me nace da man ka zo kofar gidan nan ma ai baka da wata matsala ne Ni a ma nan le ka wajen. ko mai hunku yana nan. baka da wata matsala Mai hunku ba nan. baya nan Kar ya zo ya ce dan kura ba wannan kuwa ya kika kawo mini mutanen koye. Ya gani ta da kin ka aljani. a'a ba zai ci Kai haka ba. gaskiya so masifa ne yanzu ke ni kike so? wallahi ai tun da na ganka a kwalba na To wai- rikice gabaki To wai daya ni ko wannan bai fas din kika gani? Kai ba wani bypass. ga maza sai mu ne kai fitsarin kwance a ba wuri. wani muni Alquran ne fitsarin kwance da safe har wanki ake mu. ni duk da haka dai kai ne Ne muke hajiya? Kai hajiya abun nan da kamar wuya ruwa da auren nesa. Kar ki je ki ja min duka a garin nan bai hirya ba. Domin ni kin san ni akwai tsoron duka da ɗauri. Ni wanda ka san akuya ba na san ɗauri. To kuma yanzu wata daban an ce da arni wata ba ma. Yanzu sadakin ki nawa za a biya? Kin san mu a nan ƙauyen mu sadaki 3,500 ne, in ma kaga ba dama sai ka nuna bishiyar kuka. duk abin da Allah ya baka ka kawo To wata daban. Allah jin biya. Kai amma fa na yi tsintuwa yanzu ke na aure ki ai ta na ainihin sharu kan ne. Ga ki kamar karihima. To yanzu kina ganin yanzu auren kuma in an yi a ina za mu zauna a can gidan a can ƙauyen mu ko dai a ina za a yi. inda kake so Ai ba ki iya zaman ƙauyen mu ba. zan iya ni fa nace fa ina so Gaskiya ba za ki iya zaman ƙauyen mu ba domin kukan burirrika ma tsorata ki.